Wallahi dai da abin dariya. Wallahi gaskiya ne sai dai a yi haƙuri kawai ki bari in da sai mu je shopping din mana ko? To shikenan ba matsala. Yawwa barista. Dama akwai tambayar da nake so in yi maka. Alright, go ahead. Can gida Sokoto. Wallahi ana ta damuna da kira ana tambaya ta wayya ake ciki maganar shari'an nan. Awo ta ciya man fati. Ta ciya man fati. Wai dan Allah ya ake ciki. My. Dear, bari in ga miki gaskiya sai dai ku yi haƙuri. An kawo wancan result ga wanga result kuma ko da duk an ka haɗa wani ɗannan result ɗin ku babu naku result ciki. Gaskiya babu yadda za a yi. Haba barista, ya za a yi ku ce babu result ɗin wati? Lokaci gaskiya ne. Maganar gaskiya babu zaɓaɓɓe halattacce ingantaccen ciyaman fati APC jihar Sokoto wanda mu lauyoyi mun ka sani da alƙalai babu wanda mun ka sani ba mai nasara Abubakar Sani. Jigo uba jagora ga jam'iyyar APC babu kamar sanata gada da kuma Dr. Abdullahi Balarabe Salame da ɗan alaminsu babbansu Aminu Manya a ci da kakakin majalisar jihar Sokoto. Amma duk wani abu ai sai dai ku yi riga ku ta hakuri lokaci gaskiya ne. Amma ko da yake yanzu da za a ɗan laɓa ku za a ɗan sa da ku. Kin gane ko amma duk inda an kai to ba ku cikin matsari. Yanzu haka ko kwamitin da an kai na convention ba ku ciki babu ko gudan ku ciki saboda ba ta hiya ba ta ku bace. So da a yi haƙuri in na dawo dai lita sai ki shirya mu je. Allah ya sa haka shi fi zama alkhairi. Amin. Allah ya tsare. Amin dia na gode kwarai. Zan shirya kafin ka zo ko? Ki shirya kayan in zo. To na gode. Bancin da wani abu shari'an nan ma ba zan je ta ba. A ka je aikin ka ne haƙi to shikenan. Da ya rataya a wuyan. Okay to na gode. A dawo lafiya. Okay dia. Thank you my. Bye. My baby.